Ta yaya zaka iya kiran wannan number waya sannan kuma wannan number ta shiga? Ma'ana ta yaya zaka iya sa call forwarding akan wannan number waya sannan kuma ta wannan number kiran ya shigo? Sau da yawa mutane suna mamakin idan mutum ya kira waya ta wannan number aka kira shi a wannan number idan tana kashe wannan wayar ce za ta kawo. To ta yaya zaka saka wannan abun akan wayarka? Abu na farko da zaka yi ka ɗauki wayar ka shiga wajen kira. Bayan ka shiga wajen kira ka danna *62* sai ka rubuta wannan number. To ta yaya zaka gane cewa wani ya saka maka wannan abun a wayarka? Abu na farko da zaka fara yi in kana so ka duba shine ka danna *#21#. Kana danna *#21# to wannan zai nuna ma cewa shin an saka maka call forwarding ne ko ba a saka maka ba. Kaga an saka ma not forwarding to it means ba a saka maka ba. Idan kuma an saka maka call forwarding to it means an saka maka. Ta yaya zaka cire idan an saka maka call forwarding akan number wayarka? Abu na farko da zaka fara yi ka danna ##21#. Kana danna ##21# to zai cire ka daga call forwarding. Da fatan za mu karu. Idan dai kana so ka duba ka ɗauki wayarka ka duba ko wani ya saka ka a call forwarding.